Yawwa to gashi nan za mu yanka doguwar riga mai rafa. Za mu fara cire saman rigar. Gashi nan za mu cire saman rigar. Kamar yadda muke cirowa. A sauran abubuwa za mu ciro gashi nan za mu ciro yadi ɗaya. Gashi nan mun ciro yadi ɗaya. To sai mu zo mu ninka shi haka. Idan muka ninka shi haka, to za ka iya yanke nan wurin ba ka son wannan abu ya shigo ciki. To sai ka ninko shi haka. Idan sama rigar ne, za mu sa 15 15 kenan. Za mu cire wannan. Yawwa to 15 kenan za mu ciro. Sai ka zo nan bari su zan fara yankawa yanzu. Zan fara yanka sama rigar ne saboda sai an fara yanka shi. Gashi nan sai ka tsaga nan. Kamar yadda dai ake yanka brace cup dai wanda kuka bi na nuna muku. Gashi sai ka ɗan fitar da shi haka saboda ka sami gidan zip. In kana so za ka iya aunawa inci da kake so ka sami gidan zip ɗin sai ka saka. Mu gashi yanzu in sa gidan zip inci 1.5 kuma za ka iya sawa 3. Duk yadda kake so yi za ka iya sawa 3. To gashi nan. Nan sai ka sa 6. Nan 10. Nan 13. 13. 10. 13. To kun gani? To nan za ka sa inci 4. Gashi nan. Nan ma haka inci 4. To za ka taho da huɗunka. Ka tafiya da huɗunka. Haka wannan. Sai ka tafi da shi alamar wannan. Gashi nan. Sai ka kawo shi a wajen 6. To sai ka yanke shi haka. Yawwa to gashi nan. Kuna kan nan gurin daman na gaya muku sai an za a yi alamar tik ta gurin haɗewa. Kenan gashi nan. Sai ka zo ka ɗauko wannan. Ka ɗauko shi sai ka ɗora shi haka. Akan nan. Idan ka ɗora shi sai ka samu wannan cikin naka. Sai ka ɗan zana shi haka. Gashi nan. Nan ma haka. Nan ma haka.
nan ma haka. To sai ka zo nan ka ƙara inci 1.5 gashi nan. Can sai ka zo ka auna inci 8 sai ka sa a nan. To sai ka zo nan sai ka sa awon da kake so na faɗin rigarka. To wannan awon ta 40 ne. In ga za mu yi amfani da 10 kenan a nan, muka raba gida 4 za mu yi amfani da 10. To gashi nan space ina nawa zan ƙara 2.5. To gashi na ƙara inci 2.5. A maimakon na auna nan gurin sai na zo haɗe rigar zan auna, kawai zan tafi da shi ne haka. Zan tafi da shi ne haka, sai nan zo na taho da shi haka, tunda shi ma na zo haɗewa sai na ƙara. Sai ka zo sai ka yanke nan. To gashi nan in ka zo ka yanke nan sai ka ɗauke wannan sai ka fitar da brace ɗinka. Ina nan ka sa sai ka sa nan 1.5 sai ka ɗan ja shi haka, tunda anan kake so shi ma 1.5 ya tashi. To da ka daidai nan gurin tik alaman nan akwai ta tsagan nan akwai ta wannan. To da ka daidai nan gurin za ka tashi brace a tsaye gashi nan, kawai sai ka tura shi, kawai sai ka tura shi gashi nan. Gashi nan kuna kallo, sai ka zo ka ɗan yanka gurin da kai tik ɗin gashi nan. To sai ka zo ka ɗauki guda biyu a ciki, wayannan guda biyu gashi nan, wayannan guda biyu su ne na brace cup. Nan sai ka yanke gashi nan, sai ka yanke shi. To shi kenan ka gama yanka brace cup ɗin. Yanzu abin da ya rage ƙasar rigar. Yau za mu yanka rafar yanzu. To zan auna tsayin abin da zan yi rafar da shi. Zan auna 55 zan auna. Gashi nan na ciro, zan ciro 55 bayan ko shi zan yi daga ciki ba. Kawai nan gashi nan. Gashi nan kuna kallo. 55 55. Kawai zan nanka shi ne a jiki ba ciro shi zan ba. Gashi nan kun gani na nanka shi a jiki. Gashi nan. Gashi nan 55 gashi nan tsayin nasa na auna. To kawai abin da zan yi, zan ɗauko nan sai in sa shi a nan.
gashi nan zan ɗauko shi sai na sa shi a nan. Gashi nan na ɗauko shi sai na sa shi a nan. To yanzu zan fara sa awon saman rigar. To nan ɗinta idan aka auna ta zai tashi ko 30 34. In aka auna mutum aka zagaye shi tashi 34. To 34 a raba ta gida 4 nawa zai baka? 8.5. 8.5 zai baka. To sai ka zo ka auna 8.5 ko kuma 9 kana so ka ɗan da 9 a gurin kenan guda biyu haka ta nan da nan. To sai ka saka gashi nan sai ka saka ta nan. In ka saka ta nan gashi alamanta ta zo nan ko? To sai ka zo ka auna nan breast cup ɗinka da kayan ko tsanyi da zai tashi daga mun ciro 15. To mun san dole inci 1 ko inci 1.5 da jini. To sai ka saka 13.5 13.5 gashi daga daidai inda ka jawo wannan jakar sai kai haka. Sai ka zo ka auna tsayin rigar da kake tsayin rigar da kake so ya tashi. To gashi nan ka zo ka auna tsayin rigar da kake so ya tashi. Gashi nan ina so ya tashi nan 56. To amma zan ƙara inci 2 ko 1.5 saboda na kai masa. To gashi nan zan ƙara. To idan yadi ne ka yanko shi zai iya kawo maka daidai da daidai. A tamfa dole sai ka yi joni, dole sai an jona sai an dasa wani kanan wani saboda ba ta kai wa hannun ɗin sai dai biyun nan su kai. Da kuma wannan ba zai kai ba. To sai ka ɗauki tip ɗinka haka daga inda ka zana tip ɗin haka sai ka zo ka dinga ka riƙe tip ɗin da wannan daga can ƙarshe ka taho da shi haka. Gashi nan za ka taho da shi haka sai nan ma haka shi ma haka za ka mai gashi nan. To daga zarar ka yi haka sai ka ɗauki wannan ƙashin haka sai ka yanke nan. Gashi nan ka yanke shi. To gashi shi kenan tsayin haka ya fita. To yanzu sai ka ɗauko abin da za ka yi ƙarin ka a nan. Dole da man kana buƙatar abin da za ka yi ƙarin ka nan. Sai ka juya shi haka sai ka zo ka ɗaga haka sai ka ƙara saita shi tunda can ka gwada ka gani zai yi. To nan ma sai ka zo ka saita shi haka
sai ka ɗora sai ka juya wannan abin da haka ga shi nan kuna kallo sai ka ɗauko wannan makashin ka sai ka yanke shi kenan sai ka juya ka ninke kayan ka gashi nan haka ƙasar rigar ta fita ɗinsa ba dole sai ya kai girmansa sai dai idan kai ne kake son full landing har ƙasa sai ka auna kamar yadda ka auna wancan sai ka yanka amma idan ka zo yanka yadda half za ka yanka za ka ɗora landing ɗin ba har ƙasa ba to za ka iya ninka shi haka gashi nan na min ko shi haka wannan dai ya jiƙe da rabi ne na ɗan jiƙi kawai na ɗan yanke shi gida biyu ko na ɗin ko shi haka gashi nan shirin na za ka auna gashin tara kamar da ka auna a can saman kenan to nan kuma yana gata da kusan tsayin da ɗin in kana son shi da haka sai ka ina son shi da haka kawai sai ka zano shi kamar da ka zana na wancan gashi nan ma haka sai ka zana gashi nan kawai sai ka bi da makashin ka kawai ka yanke amma in yadi bi ka sa kai wani ɗin bai zama lallai kai ƙarin nan ba ya danganta ka juya nan da ɗin mu gashi nan zan yi ƙari na nema a nan to gashi nan kawai sai ka shikenan kayanka